Wata ana ta maganar muslim gwamnati ta zo ta muslim waɗanda suka yaƙi gwamnatin da duk abin da suke da shi su aka fi damawa da su. To wannan ba wani abu bane dalilinsa. Waɗanda kuma suke ganin su suka kawo gwamnatin suna ganin kamar an bar su a baya. To ni dama ma'auni na a cikin waɗannan abubuwan daban ne, kowa ya sani tun fiye da shekara 10 muna ta faɗa, mu ma'auninmu kawai cancanta ne. Saboda haka ni ba ruwana da maganan wani wane ne a waje kaza ko wane ne. Abinda kawai nake nema a baiwa talaka asibiti ya sami magani, a baiwa talaka ilimi, a baiwa talaka hanyoyi, talaka ya sami tsaro, talaka ya sami abinci, talaka ya sami wutar lantarki. Ko wane ne zai kawo wannan, ko robot ne ba dan adam ba, a kawo shi in zai ba talaka waɗannan abubuwan za mu dangwala masa ƙuri'a. Mu damuwar mu ba zai yi wa talaka sai sassauta wato ƙangin wahalar da talaka yake ciki. Ba sallah za a yi ba balle mu ce muna neman sai alaramma ko sai malam ko sai wanda muka haɗa addini. Wannan dama ni ita ce mazhabata, kowa ya santa shekara da shekaru. To amma abin da nake so yasa na zo da wannan magana, nake so in ja hankalinmu zuwa gare shi shine matukan al'umman musulmi, wato shi amfana yana yuyuwa ne idan ka shirya amfanuwa din. Kana amfana ne idan ka shirya amfana. Idan waninka ya zama shi ke da ajanda, shi ke da tsari, shi ke da mutanen da suka cancanci abubuwa, shi ya san me yake so kuma ya san ya zai yi ya isa zuwa ga abin da yake so. Kai kana can kana watse, kana ta faɗa da junanka, kana kakkarya, ba ku iya komai ba abin da kofi gwanin cewa sai yakin juna da ɓatanci da juna da ƙoƙarin duk wanda aga yana ɗagawa ya za a sassara ƙafafunsa. Shi kuma wancan yana can yana tsare. To komin ƙanƙantarsa ba matsala ta yawan adadi ba ne. Yahudawa ba su da yawa a Amerika, ko ka ce ba su da yawa a duniya, amma kowa ya san abin da suke so kadai ake yi a duniyan nan. Ba su da yawa a Amerika, amma suke juya ƙasar Amerika ba don komai ba, don sun san min haifu yu'kalul katif. Saboda haka yan uwa, wannan yawar da muke gani wai muna da yawa, ko za mu kawo gwamnati sau dubu ba sau 10 ko sau 5 ba, ko gwamnatin za ta zama tun daga shugaba har clerk har mai shara musulmai ne a cikin